Wata shida Season 3 Episode 2 shine wanda za a kawo maka a yau ranar Laraba a muryar Hausa TV mai sauraro. To mai sauraro, kamar yadda ka sani wannan shirin fim wata shida yana zuwa maka ne duk ranar Laraba ta ƙarshen sati wanda ake kawo maka a tasha tamu mai albarka. To kamar yadda ka sani wannan fim mai dogon zango yana zuwa maka ne fa duk ranar Laraba mai sauraro, kar ka manta. Amma kafin mu kai ga kawo maka maudu'in da ya kawo mu na wannan fim mai suna wata shida, muna roƙonka da idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, da ka daure ka dangwala mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka dinga samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗauka. To mai sauraro, kar ka manta wannan tasha tamu mai albarka ba fa iya fina-finan wata shida ko kuma in ce sharhi akan wata shida take kawowa ba. Tana kawo duk wani sharri da ya danganci fina-finan Hausa masu dogon zango na arewacin Najeriya da ma na wajen Najeriya baki daya. To mai sauraro, idan ka danna subscribe to za ka dinga samun bidiyoyin mu kenan da zarar mun daura. Idan muka koma kan maudu'in wannan fim namu mai dogon zango mai suna wata shida. Wannan fim mai dogon zango an ɗauki tsawon mako biyu kenan da ba a haska maka shi ba mai sauraro, wanda a yanzu a haka ana ganin ko sun tafi hutu ne, amma duk da cewar fa a season 3 suke episode 1, hakan yana nuna cewar ba fa hutu za su tafi ba, domin kuwa suna tafiya hutu ne na ƙarshen season 3 episode 13. akan shi ya kamata a ce sun tafi hutu, amma ba akan wannan ba. To amma dai mai sauraro, kamar yadda aka gani har yanzu dai ba sun ɗau mako biyu kenan ba su ɗaura wannan fim mai dogon zango ba, wanda har yanzu ba a san menene dalili ba, domin kuwa ba su yi wata sanarwa ba. Kuma suna sa wannan fim mai kaɗan daga ciki, wanda kafin wancan ya gabata kenan kaɗan daga ciki yake zuwa amma wannan satin ma ba su sa kaɗan daga ciki ba a san kuma menene dalili ba a san me ya jawo wannan al'amari ba. To amma mai sauraro, mu kuma muna ci gaba da bibiyar wannan tasha tasu mai albarka da ma wasu shafuka nasu wanda ba na YouTube channel ba, domin kuwa mu sanbado mu sanar da kai me yake wakana domin dalilin dakatar da wannan fim namu mai dogon zango. Ta haka ne mai sauraro, za mu ci gaba da zakulo ma abubuwan da suke faruwa a fim din wata shida da wasu ma fina-finan daban-daban a tashar tamu mai albarka. Kawai mu abin da muke bukata daga gare ka shine mai sauraro ga dangwala fa subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa, domin kuwa za mu dinga kawo ma yanzu kamar yadda muka kawo ma na wannan fim mai suna wata shida. Domin kuwa mai sauraro, wannan fim mai suna wata shida an ɗau tsawon lokaci ana haska ma shi, kana kalla kana nishadantuwa kana ilmantuwa har ma da faɗakartuwa. Domin kuwa wannan fim ba fa iya ban nishaɗi ya tsaya ba, ya taɓa ɓangarori da dama na rayuwa da kuma abubuwan al'ajabi da ya danganci mutane kala-kala. To mai sauraro, kar ka fa manta da dangwala mana subscribe kana da danna alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka, domin ta haka ne kawai za ka dinga samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗaura.